Ka tsaya ka kalli yadda wani bawan Allah ya samu adadin sefa na miliyan huɗu. Wannan bawan Allah ya kasance yana bibiye wannan shafi mai albarka, wanda shi ma hakan ya ba shi damar da ya yi mana magana a WhatsApp insha Allah. Shi wannan a lokacin ma da ya fara ganin bidiyon namu, a ranar ma ya ɗauki namba ya zo ya magana, ya ce shi ya yarda kuma ya gamsu da dukkanin bayanan da ake gabatarwa. Shi ma ɗin yana so a fitar masa da adadin sefa na miliyan huɗu kamar da kuke gani, kuma aka fitar masa, aka kuma tura masa da dukiya, kuma tabbata ya mana hoton dukiya, ya mana bidiyon dukiyan, ya tabbatar da dukiya ta sauka cikin aminci, kuma ya yi farin ciki, ya ji daɗi, ya yi godiya ƙwarai da gaske. To duka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alheri, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Qatar, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu, jama'an mabiyan mu na faɗin duniya. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu, a daure ayi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda nake sabon asiri. Za ku riga samun kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na ɗan gatan Malam TV. A har kullum a koda wani lokaci ma kan yi bayani akan yadda ake gabatar da aiki insha Allah rabbi. To shi bayani akan yadda ake gabatar da aiki, saboda muna aiki ne da iya zallan turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama nan take a cikin sauƙi. Muna aikin yakan fita ne a cikin minti 10, minti 15, minti 20 insha Allah rabbi. Aiki ya riga ya kammala, kuma duka da kammala aikin da tura dukiyan duka a cikin minti 30 ka riga dukiyan ka saƙo ya riga ya je nan take a cikin sauƙi. To insha Allah rabbi, idan ko kina ko kana buƙatan dukiya nan take cikin sauƙi, ko kuma kana da wata buƙata ita ma ɗin ta musamman, ko kuma wani al'amari wanda ka kasa warwarewa, ko kuma wanda ya shige maka duhu kana son ka san shi, ko kuma wasu abubuwa wanda suka danganci rayuwa na yau da kullum, rayuwar ɗan adam, to duka za a iya ɗauka namba a zo a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. To duka mu ne kowa da kowa fatan alheri. Ni ne ɗan gatan Malam a ko da yaushe, kuma za a same mu kai tsaye insha Allah rabbi, musamman a yi mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi, ko a kira mu domin sa ƙarin bayani domin samun tabbaci kuɗin kowace ƙasa kake da buƙata za a fitar maka nan take a cikin sauƙi. To duka mu ne kowa da kowa fatan alheri. Alhamdulillah.